shahada la ilaha illallah shahada alhamdulillah an gode ma Allahumma ajirni fi masibati ke ta kin gani nan kai ne saurayi ke ne ka ci gidan nan iya kaso ya kashe ni ne masoyin nan shi ya zo ya kashe ki malam suwaye ku wa ya ci farka ki dinga ce mun suwaye mu ni ne masoyin ki ne ka ci gidan nan ai kin nan suwaye mu ki ne muke rena mana hankali shi ne shugaban to ka gani bare haba babu abin da zamu ce da Allah sai godiya ai alhamdulillah na ga muku ai da wannan kwanciyar gara gudun ni da ma ciwon gudun ne ka mata gwara gudun mana saboda ni mahaukaciyar ba sai wannan haɗare kake kamar da aka mutuwa wallahi da bukun kutiya ni kamo ta in dare ta cikin gidan nan ina ka dawo ina kai da Allah ni wani maimaici ma kuke te kuna ta wani abu ba daga zariyan aka haifar ba ai kai ne dan zariyan ni bari in je kan wani tsotsin ya sake fada mu a tafiya za kai a tafiya ka huta a ina ba ruwa na mu je na kallawa da jin sai ina gado aka ban min gidan ha bari mu canje ku ina wajen kwana 5 ma nan a zaune muke ba ha ai ka gama kuma wallahi kai ma daga nan ko ciki ba za ka koma ba wallahi kayan ka ma zan dauko maka wallahi ka bar gidan nan kai mace ta raba mu ta raba mu ta tafi ba kai ma banta za ka ya za ka raba ko ba wallahi in dai ka koran kayan a nan gurin kanka a daga ka koran ƙwarai kwa dama ba ka kaunata ba na kaunarka ni kaunata kake ka janyo wannan masifa waya cikin tarko to kai da ba abin alfahari ne mace ta mutu a ɗakin ka da Allah jika wallahi bin su zakai wallahi bin su zakai kuma daga yau na dau darasi ka ji tsoron Allah mu je fita mana ko ba za ka fita bane fita mana fita